Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin A ci yau a ci gobe, kashi na 2. Gaba ɗaya Lantana ta fita a hayyacinta sai nishi take saki tana wash ash wayyo ash daɗi Tanimu kar ka tsinka min kan nono. Ƙafafuwan ta ya buɗe ya shiga goga mata budursa akan gindinta da ya kumburo saboda tsabar jaraba. Ai kuwa ta shiga buɗe masa ƙafafuwa tana ƙara ɗago masa duri sai yauƙi durin yake yana fitar da wasu ruwa masu sulɓi. Tanimu ya shiga yi mata goge sai yayi kamar zai shiga sai ya cire budursa yana cikin yi mata hakan ta janyo shi da ƙarfi budursa ta shige cikin gindinta. Wata ƙaramar ƙara suka saki a tare ash ya ci gaba da danna mata buda yana zungura mata ita tana jin ta har cikin maƙoshi. Gwatso yake buga mata ba ji ba gani fat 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 kawai ke tashi a falo sai ƙarar TV da suka kunna. Bintalo da ta ji abun ba mai ƙarewa ba ne ta toshe kunnuwanta amma abun kamar ƙaruwa yake. Idan shi ta ji a jikin wandonta da sauri ta tashi ta bar gidan. Tana fita ta faɗa gidan su Inna Luba. Ta taki rashin sa'a Inna Luba ba ta nan ta shiga makwabta. Audu ne kawai zaune tsakar gida wanda yanzun nan ya gama yi wa su Lantana laɓe. Yana jin ihunsu kamar za su tayar da gari. Wasu yahu ya haɗe muƙul-muƙul har sau 2 yana cewa Bintalo lafiya ko aiko ki aka yi ne? A'a ta faɗa muryar tana rawa. Inna Luba na nan? A'a kin ga ko yanzun nan ta fita amma na san ba jimawa za ta yi ba. Amma ki zauna mana. A'a bara na koma gida. Fatima lafiyar ki kuwa? To idan ba za ki zauna ba ni dai shiga ɗaki na ki miƙo min soson wanka na. Ok to bata kawo komai ba ta faɗa ɗakin Audu. Audu wani tsalle ya buga shi ma ya faɗa ɗakin yana wayyo Fatima na ji harbin bindiga. Ya mayar da ɗakin ya kulle yana zama dab da ita. Da sauri ta matsa gefe sarai ya ga lokacin da ta matsa amma sai ya ƙara shigewa jikinta yana faɗin Fatima mun shiga uku ƙarar meye muke ji? Ai kuwa ta fashe da kuka tana toshe bakinta da hijabin jikinta. Sai da suka kwashe kusan mintuna 15 shiru babu wanda ya ce wa wani ƙala. Can Audu ya kai hannunsa ga jikinta yana cewa Fatima ba kya jin zafi ne? I ba na ji. To ya aka yi kuma kike gumi haka? Ki cire hijabin ki ji sanyi. To kawai ta ce amma bata cire ba. Ganin bata da niyyar cirewa ya sa hannunsa ya cire hijabin Fatima. Bintalo ba dai nonuwa ba. Nonuwa ke gare ta kamar jarkunan ruwa. Ruɗu-ruɗu abu kamar an hura balan-balan. Yawu ya haɗiye yana lasar baki kafin ya ce Fatima ko za ki sha ruwa? A hankali ta ɗaga masa kai. Ai kuwa da sauri ya janyo wata gora da yake ta ajiya saboda ita ya miƙa mata bata kawo komai ba ta karɓa ta sha. Fatima girman banza ne kwata-kwata mahaifiyarta bata zaunar da ita ta gaya mata mai rayuwa take ciki ba. Bata gaya mata meye daidai ba meye ba daidai ba a rayuwar 'ya mace. Tunda ta sha ruwan ta ji nonuwanta na yi mata zut-zut gindinta yana motsi kamar wani abu na yi mata tafiyar tsutsa a cikin wando. Shiru Audu yayi yana jiran ya ji ta kawo masa farmaki amma shiru kake ji. A hankali ya sa hannunsa ya shafo fuskarta yana Fatima nonuwanki manya-manya. Shekarunki nawa? A hankali ta ce 16. Masha Allah kina da manyan nonuwa. An taɓa sha miki nono? Da sauri ta girgiza masa kai wani daɗi ya ji kenan shi zai fara holewa da waɗannan manyan nonuwa. Hannunsa ya zura cikin rigarta ya shafo su yana sauke ajiyar zuciya. Bintalo wallahi nonuwanki laushi kamar auduga. Bintalo sai da ta zabura lokacin da ya taɓo su amma sai yayi sauri ya riƙe ta yana ƙara cika hannunsa da nonuwanta. Ash ta ce a hankali ta kuma rufe idonta gam. Wani mugun daɗi Audu ya ji lokacin da ta ce ash. Hakan ya ƙara ba su damar damƙar breast ɗin yana cika hannu. Idan ya latsa su sai hannunsa ya nutse saboda laushi gashi sun kumburo. Nan take Bintalo ta saki jiki tana ƙara banƙaro ƙirji. Da sauri ya haɗe bakinsu yana mata shan minti yana tsotsar harshenta yana janyo sa yana zuba mata yawun bakinsa tana sha. Haka yayi nasarar raba ta da rigar jikinta ta makaranta. Nan ya ƙara rikicewa ganin nonuwa ya shiga ya mutsa su yana lasar su yana goga fuskarsa a kansu. Kan nononta ya kama ya jefa a bakinsa. Suka saki wani nishi ash. Nononta ya shiga tsotsa yana kama kan kaciyar nonon yana ƙara matsar ɗayan. Fatima sai mutsu-mutsu take tana ɗora hannu a kansa tana juya kanta gefe da gefe. A hankali ya yi ƙasa da hannunsa yana shafa cinyoyinta har ya yi nasarar kaiwa ga gindinta yana shafo ruwan da suke fitowa yana goga mata hannunsa.
yatsarsa ɗaya ya yi ƙoƙarin turawa amma ya ji ta a matse gam. Ya ci gaba da wasa da ita har sai da gurin ya yi yauƙin ruwa da yawa kafin ya tura mata yatsa. Ta ƙanƙame sa tana zillo, shi kuma sai caka mata yatsa yake yana shan nono. Bintalo daɗi ya zame mata biyu, gashi ana shan nononta ana kuma caccakarta da yatsa. Babu abin da kake ji sai nishinsu suna sautin kawai ke tashi ba ka ma iya tantance na waye a cikinsu. Can Bintalo ta fara ihu wash wayyo daɗi zan mutu, ka cire don Allah ka cire, wayyo gindina ina jin wani abu, fitsari nake ji don Allah ka cire. Muryar tana rawa ta saki wani uban ihu tana ture sa daga kanta. Wash sai ga ruwa tsul suna biyo hannun Audu. Da sauri ya kai bakinsa daidai ramin gindinta yana shinshinawa yana kuma lasa. Sai matsa cinyoyinta take yi amma duk da haka sai ƙara tura mata harshen yake yi yana laso ruwa. Yaya Audu ka cire kanka don Allah, bara na je gida kar Umma ta neme ni. Yana jin ta ce haka ya taso ya haɗe bakinsa da nata yana tsotsa. Sai da ya tsotsa son ransa kafin ya sake ta. Yana cire wandon Bintalo da ta ga burarsa sai da ta ji tsoro saboda shi ne na farko da ta taɓa ganin gindinsa. Zo ki sha min kin ji, zo kar ki ji tsoro, ba za ta miki komai ba idan kika sha. Idan baki sha ba shine za ta cinye ki ta farka miki gindi ta ya galgala shi. Zo kin ji. Yana maganar out of control, duk ya bi ya fita a hayyacinsa, so kawai yake ya ji ɗumin bakinta akan burarsa ko zai samu ya kawo ruwa. Ai kuwa a hankali ta kama burar tana rufe idonta saboda yadda ta ji burar na zamewa daga hannunta sulɓi kamar ƙwallon mangwaro. Ta tura ta cikin bakinta. Habawa Audu ya ɗauke wuta yana zabura kamar zai ƙwace burarsa amma Bintalo ta yi mata wani mugun riƙo ta cika bakinta. Ya saki ƙara sai da Bintalo ta ji tsoro. Da sauri ta ciro daga cikin bakinta. Ta zaci cizonsa ta yi amma sai ta ji ya ce Bintalo ci gaba kin ji, wallahi daɗi akwai daɗi ci gaba. Ai kuwa ta mayar da ita ta ci gaba da sha kamar ta samu alewa mai tsinke tana sha tana lasa. Audu sai ihu yake ya ɓare baki baya ko jin tsoron a ji su. Bintalo ta fara gajiya ta ciro ta a bakinta ta tsaya kallonsa sai ta ga burar kamar ana ƙara mata girma. Audu ganin Bintalo ta tsaya ya sa ya riƙe kanta yana cika mata burarsa a baki kamar ya samu gindi. Sai ihu yake wayyo daɗi da daɗi haka yake cewa kamar zautacce yana ƙara buga mata gwatso a baki. Sai jikinsa ya fara kirma ya sakar mata wasu ruwa masu ɗumi kamar ruwan zafin da suka soma hucewa yana na kawo. A hankali ya kwanta saman katifarsa yana sauke numfashi. Bintalo na duƙe a ƙasa. Ita dai har yanzu ji take gindinta na motsi. Kayanta ta mayar ko magana ba ta yi masa ba. Ta fita a ɗakin, a bakin ƙofar gida ta yi kicibis da Luba. Ta gaishe ta har tana tambayar ta ko aiko ta aka yi amma ta ce a'a. Yanzun nan ta shigo. Hanya ta bata ita kuma ta wuce. Ita kuwa lantana daɗi take ji saboda wasu kayan mata ta samu masu zafi. Audu na ɗaki sai mai da numfashi yake yana murmushi yana lashe bakinsa don har yanzu gishiri ruwan gindin Bintalo yake ji. Ruwan da Audu ya bawa Bintalo sunansa ruwan jaraba. Duk rashin jin sha'awar mace idan ta sha su sai ta ji gindinta na motsi yana buƙatar a soka masa mahaɗi. Audu ya samu waɗannan ruwan ne ta sanadiyyar lantana da ta kawo ma Luba. Ya ji suna firarsu sai ya je ya ɗauke su ya canza mata da ruwan fiyo wata. Kar ku manta har yanzu muna cikin littafin a ci yau a ci gobe. Bintalo gidan uban wa kika tsaya ne tun karfe 2:30 aka tashe ku kin fara tsayawa yawon shiririta ko yawon biyar ƙawaye to san ba zan lamunce haka ba. Gwara ma ki daina kin ji na gaya miki. Umma ni fa babu inda na je ina gidan inna Luba. Karɓa nan na ce ta yi mata da kuwa. Gidan ubanki ni za ki yi wa kundin ubanki ni za ki yi wa ƙarya ba yanzun nan Luba ta bar gidan nan ba. Wallahi Umma ba ƙarya nake miki ba da gaske nake, ki tambayi inna Luba ki ji. Wuce ki cire waɗannan kayan na jikinki har sun fara tsami ki zo ki ɗaura muku abinci dan ni fita zan yi gurin biki sai yamma idan na dawo. To Umma Allah ya tsare. A zuciyarta kuwa tana cewa Allah ya raka taki gona. Sai da ta yi wanka ta shirya kafin ta ci abincin ranar. Fitowa ta yi kicibis da mahaifinta ta gaishe sa. Lafiya ƙalau Fatima ya kike ya makaranta babu dai wata matsala. Idan da akwai matsala ki gaya min kin ji.
To Abba insha Allah na gode, amma Abba ina son zan shiga Islamiyya. Ok, kina da ra'ayin hakan kan 'yar albarka. Zan duba in gani. Ƙannenki idan suka tafi tun safe sai yamma saboda a haɗe take da Islamiyya. A'a Abba ina da fam. Ok, wace Islamiyya ce kike so? Asasul Islam sunanta, a nan take bayan gidanmu. Ok, zan yi magana da malaman makarantar insha Allah, kar ki damu. To Abba na gode sosai, Allah ya biya ya ƙara arziki mai albarka. Amin, Allah ya miki albarka, amin Abba. Zaune suke ita da ƙawarta suna firar batsa, dama aikin kenan tun da mijinta ya zama na matafiyi ba ta da aiki sai tara ƙawaye a gidanta su zo a ci a sha a yi yanda ake so. Yanzu haka ma wata ƙawarta ce ta zo wai ita zi kaya, haka ake ce mata saboda halittar nonuwa da ɗuwawu da Allah ya bata. Wallahi sisi lesbian akwai daɗi, ke dai kawai ki bari mu gwada, na tabbata za ki ji daɗin sa. A'a Sista Saudat, shi fa lesbian an ce idan mutum ya fara baya iya dainawa. Zai ƙaryar banza ce da cewar mutane. Mutum ya daina zina bare kuma lesbian? Ni kuma na fi son sex, gaskiya ba na son wani lesbian. Ai kuwa baki san daɗi ba, amma kin san duk daɗin jima'i bai kai lesbian ba. Kawai ƙawata ki gwada lesbian ɗin nan ki ji zan tsotse ki babu ruwanki da namiji. Wai zai kin ga yadda gindina ya jike kuwa? Tana magana tana cire rigar jikinta. Nonuwanta suka fito sumbula zunduma zanzuma da su ga duri duk a jike. Kafin Saudat ta ce komi zai kaya ta cire kayan jikinta suka runguma juna. Zai ta sa bakinta akan na Saudat tana kisin ɗinta suka fara tsotsar leɓen juna. Zai ta kai hannayenta jikin Saudat tana wani shafa ta sai manne ma juna suke suna tsotsar bakunansu. Saudat ta kai hannunta wajen ɗuwawun Zai tana shafa su tana wani matsawa, a hankali suka fara nishi. Dukkansu hankulansu sun tashi. Zai ta kalli Saudat suka yi wani sha'umin murmushi. Suka kwanta saman gado. Zai ta ware kafafuwan Saudat ta nutsa kanta cikin gindinta ta fara lasar durinta a hankali. Lokaci guda hankalin Zai ya tashi sai nishi take tana ƙara tana wasu 'yan surutai. Wayyo ki tsotsa da kyau. Saudat ta danna kanta cikin durin Zai sai faman lasa take tana wani irin wasa da durin. Ita kuma Zai ji take kamar ta mutu saboda daɗi. Wani irin abu take ji yana mata yawo cikin gindinta, ga wani abu mai bahagon daɗi. Gindinta sai wani zut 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 take ji cikin durinta. Yadda Saudat ta ji Zai na wani irin ihu, sha'awarta ta gama tasowa, ƙaiƙayi kawai durin take yi yana fitar da ruwa masu yauƙi. A hankali Saudat ta ɗauki yatsanta ɗaya ta ɗan zura sa cikin durin Zai. Zai ta yi wata ƙara wash wayyo daɗi. Saudat ta ci gaba da tura mata yatsa tana cin gindin Zai, tana turawa tana cirewa kamar mai gwatso da bura. Wani ruwa na biyo yatsarta. Zai ta rikice gaba ɗaya, daɗi ya yi mata yawa sai wasu sambatu take. Wash wayyo cini ƙawa cini sosai, zan kawo na kusa ƙawa ki da ƙarfi ki cini sosai, zan kawo na kusa. Haka take ta ihu tana sambatu. Ba a jima ba Saudat ta ji Zai ta yi shiru ta ɗauke wuta, sai sauke numfashi take. Saudat ta zare hannun daga cikin gindin Zai wanda yake ta faman zubar da ruwa. Saudat ta tashi ta je daidai kunnen Zai ta raɗa mata, kin ga wannan daɗin da kika ji yanzu, to wallahi ba za ki ji sa ba idan kika yadda aka ci ki da bura. Zai ta buɗe baki ta fara magana, a hankali take ba ta amsa. Baki san kalar daɗin bura ba ne shi yasa kike wannan magana. Kuma namiji ya iya tsotse ki da lashe lashe ya san yadda zai ci ki har sai kin kawo ruwa sau biyu shi bai kawo ba. Zai haka kike gani kamar bura ta fi lesbian daɗi, amma sam bata kai les daɗi ba. Kin ganni nan da aure na amma ban san daɗin jima'i ba. Ke kanki kin san shekara ta 3 da aure amma sun mijina baya zama bare har ya ci ni yadda nake so, shi yasa na zaɓi lesbian a rayuwata. Haka ne kuma da ki yi biyar maza gwara ki bi mata 'yan uwanki, haka kike gani. To bari ki ji ina mai tabbatar miki ko zunubinsu ba ɗaya bane kuma hukuncin kowanne daban yake a gurin Ubangiji. Ashe kun san Allah. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku tare mu a shiri na gaba a cikin littafin a ci yau a ci gobe.